ina jin ka kai magana da kazo na'am ina jin wara zan baka kana son zaman lafiya yari ku ga Allah salama na gane saboda wallahi ina ji ma abin da zai je dawo gaggauta rabuwa da ita saboda me saboda wani dan daba wallahi shege zuwa da kafgarin nan babu wanda zai shi to ni ina ruwana da dabancin sa ni na cikakken dan daba ne ka gani na nawa na caka na farbe kai ka san ni ka daina cika fa ina ruwana da shi ya zo mana ya zo Allah ka fara mutane a'a ba ka daina cika baki dan baka san shi bane continue dole sai mu waya a cikin ku saurayin yarinyar nan gashi nan wallahi ban ma san ka kure na ne ban ma san ka bai wallahi ba ni bane daga yau sai yau duk wanda na tabbatar a cikin ku shine yake da hannu a gurin wannan yarinyar baya yi lokaci bai ba dan ba a jin maryata ikon Allah gashi ana saurara ta duk inda dan wahala da ka bari da shi na fatarke shi ai da mu fita da makami na ba mu fita da makami na ba ware mu kana ganin shi kamar